Hanyar da zaka bi ka samu kuɗi a TikTok ba wani abu ne mai wahala ba, kawai zaka shiga Google din cikin wayarka ne kamar haka. Zaka danna sound.me zai kai ka kamar yadda kuke gani nan gashi ne any money for your TikTok videos. Zaka dawo ƙasa, zaka danna select country. Daga nan zai watso maka kasashen duniya gaba ɗaya, sai ka zaɓi ƙasar da kake. Kamar ni yanzu sai in ce Nigeria. Bari ku gani. Yayin da kai selecting country ɗinka Nigeria, kana da damar da kuma zaka iya buɗe adadin viewers ɗin da kake so ka samu, ga adadin kuɗin kuma a ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan 40,000 ne mutum da suka kalla, kana da dala 140. Kawai abin da zaka yi shine ka shiga saman nan gashi ne da aka rubuta sign in as a creator. Nan zaka shiga kai login da account ɗinka. Bayan ka gama za su baka waƙar da suke so ka hau kai amfani da ita. Mutane da suka kalla za a ke biyan ka. Amma hanyoyin da ake biya shine akwai PayPal account. Shi kuma ba wani abu ne mai wahala ba, zaka iya downloading application ɗinsu a cikin Play Store. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku yi following.